Musoma da fadar shugaban kasa inda a ranar jiya shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya yi wata ganawa da shugabanni na kungiyoyin addinin musulunci da kuma zawuyoyi na nan kasar Nijar. An tattauna akan sha'anin tsaron kasar mu da kuma irin gudunmuwar da malamai suke ci gaba da badawa domin Allah maɗaukin sarki ya zamanar da kasar mu Nijar lamu lafiya. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. A wannan ganawar dai shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa Brigadier Janar Abdurrahman Chani ya yi ma malaman na Nijar bayani akan dan uwanci da kuma dangantakar da take tsakanin al'ummar Nijar da ta Najeriya da kuma wadda take tsakanin al'ummar Nijar da ta kasar Benin. Inda shugaban kasa ya ce dukkaninsu 'yan uwan juna ne, 'yan uwa ɗaya uba ɗaya. Saboda haka ba wani rikici wanda yake tsakanin waɗannan al'ummomin. Idan akwai rikici, in ji shugaban kasa ya ce to kitimirbira ce da ke tsakanin ma'ikantan kasashen, hasali ma ma'ikanta na kasar Najeriya waɗanda suke son kawo ta da zamana tsaye a Nijar da kuma ma'ikantan Benin su ma da suke ƙoƙarin kinna hasumi a cikin ƙasar Nijar. Bayan haka shugaban kasa shugaban majalisar ceton kasa ya kira malaman da ma al'ummar Nijar kakab baki ɗaya na cikin gida da na ƙetare da su ci gaba da lunka addu'o'i da kunuti har sai Allah maɗaukakin sarki ya shiga tsakanin Nijar da makiyanta kakab baki ɗaya. Bayan sun kammala ganawar, ɗaya daga cikin malaman ya yi mana ƙarin bayani kamar haka. To saboda haka mai girma shugaban kasa ya ce ya kira mu don ya mana godiya akan wannan ayyuka da ake ta yi, kuma ya tabbatar mamu suna so a ci gaba da wannan ayyuka, mu kuma mu ma mun gabatar da godiyanmu, sahihiyar godiya zuwa gare shi mai girma shugaban kasa da sauran mambobi na wannan wato kwamiti na koli na tsaron kasa ja da CNSP kan cewa mu ma insha Allah ta'ala muna nan tsaye, wato abin da ake yi ba za a wasa ba sai dai a ƙara, ba don wani abu ba don kwanciyar hankali a cikin ƙasa, haɗin kan 'yan ƙasa, wato a ƙasa ta bunƙasa, kuma duk wanda yake neman mu da sharri Allah subhanahu ta'ala ya maida mai sharrin shi. Allah ya tsare Nijar, ya tsare 'yan ƙasar Nijar baki ɗaya. Kuma shugaban ƙasa ya tabbatar mana da cewa wato ƙasashen mu makwabta balantana kamar irin su Najeriya da Benin, 'yan ƙasar Najeriya da 'yan ƙasar Benin 'yan uwanmu ne, babu wata matsala tsakaninmu. Matsaloli da ke da kwai lokaci zuwa lokaci akan iya samun wani bi wasu wato shugabanni wanda suke iya neman su hana ruwa gudu ko su kawo matsaloli, to wannan su ne ake da wani matsala da su, amma 'yan ƙasa babu matsala. Ya tabbata mana ya san tarihi da ke wannan tsakanin wannan ƙasashe, wanda 'yan mulkin mallaka su ne suka zo suka rarraba wannan ƙasashe, amma dama mutane ne kusan a ce duka ɗaya. Saboda haka wato mu ma muka tabbatar da cewa insha Allah. To alhamdulillah, 'yan uwa musulmi masu albarka, dalilin sai ya muku wannan bidiyo wanda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya yi zama da malamanmu na Nijar a shekaran jiya ranar Alhamis, ma'ana jeudi. Dalilin sai ya shi na yi karo da wani bidiyo na wani dattizo daga cikin malaman Najeriya, ko da yake dai bai yi mai horin sani ba a cikin manyan malamai waɗanda dai suke sanannu na Najeriya, amma dai malami ne kuma lattizo ne. To, ya zo da magunguna masu yawa cikin bidiyon shi, don bidiyon nashi ina gani ya kai kusan minti 10 da wasu segundin ne da na gani. Kaɗan daga cikin magungunan da yake, abin da yasa ba zan ɗora bidiyon shi ba kuma ba zan aza hoton shi ba saboda girmamawa, domin ya girme ni kuma ba mu so mu fara haka, amma dai muna yin kashedi da dukkan wani malami na Najeriya wanda duk za shi yi magana a cikin al'amarin da ya shahi Nijar da Najeriya, to yi ƙoƙari ya kwatanta adalci kuma ya saurari bidiyon mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani abin da ya ci. Idan ba haka ba mutum iya yi wadda yake so, to mu ma za mu yi mishi wadda muka so. Jaza'u sayyi'ati sayyi'atun mislaha. Awu, kenan sakamakon mummuna irin shi. Da haka
in ka yi abin da ba daidai ba sai a yi ma abin da ba daidai ba. Kenan wannan ya kasance ka shedi na harko ga duk wanda yake da ilimi na addinin musulunci zai yi tsokaci a cikin wanga al'amari, to ya kwatanta adalci kuma ya zo ya saurari magana ɗin, ya ji abin da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya ce, sa'annan sai ya hau ya yi bayani. Daga cikin magungunan shi ya ce ya kamata malaman Nijar su yi zama da mai girma shugaban ƙasa saboda su sha hankalin shi, kai ya tsunduma ƙasar Nijar da Najeriya cikin bila'in da ba a yi shi ba a baya, ya yi ta dai magunguna masu yawa. To, dalilin sai ya wannan bidiyo dai ya san cewa lalle tabbaci hakikan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani yana zama da malamai. Shekaran jiya ya yi zama da su. Kuma abin da nake so in faɗa ma wannan lattizo, shi bai san kowane ne Abdurrahman Chani ba. Amma waɗanda ke cikin Nijar, da waɗanda suka zamna da shi, da waɗanda suka yi hulɗa da shi, a yanzu nan da yake saman mulki, sun san mutum ne mai sauƙin lamari, wanda in an ba shi shawara yana ɗaukawa. Kuma daga cikin shawarwari, daga cikin abin da ke bayyanar da haka, hakku 'yan Najeriya, kun yarda hawan shi matsayin shi shugaban ƙasa, 'yan Nijar suna ba shi shawarwari, yana ɗauka da akwai abubuwa da yawa waɗanda ko da ya hau ba haka suke ba a cikin Nijar. 'Yan Nijar suka ba shi shawara kuma ya reda ya maido abin nan kamar yadda 'yan Nijar suke so. Ina so ku kawo mini bidiyo ƙwaya ɗaya, matsayin ku malamai, inda kuka taɓa ba Tinubu shawara ɗaya tun hawa ne mulki, wadda ya ɗauka. Ku ka bidiyo ƙwaya ɗai, ku haɗi ku ce ga inda aka taɓa ba shi shawara ya ɗauka. Sai kuna magana awo kun zo kun hana yaƙi, ba wanda ya isa ya hana yaƙi in ba Allah ba. Wannan magana ce ta ƙetare iyaka ga Allah. Mun gode ku yi kai kawo kun shiga tsakani an gani, amma hana yaƙin wallahi Allah kaɗai ya isa ya hana yaƙi. Da in har kun iya hana yaƙin Nijar, Tinubu ya yaƙi Nijar, to ku sa yau ɗaya daga cikin shawarwarin da aka bashi daidai da tallafin mai da ya ce ya ɗebe, yau ku sa shi maido shi, in dai kuna bashi shawara ya ɗoka. Da haka kan mutum ya ƙara cewa ya hana yaƙi tsakanin Nijar, wannan ba ƙaramin magana ta ba ga mai ilimi. Allah mun ka gode ma, mun yi godiya kun shiga tsakani duniya ta gani, kun kai kun kawo an gani, amma wanda ya hana yaƙi wallahi shine Allah, kuma addu'o'in da bayan Allah suke yi dare da rana. Abinda mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani ya ce, in ba ku jiya ba, cewa ya yi a tahi a bincika wuraren da ya kwaɗi in babu 'yan ta'adda a wannan wuri, in ba a aza basbaskin ne ba na 'yan ta'adda, ya ce a tahi a bincika ya ce, magana ta farko kenan. A tahi a bincika, dabi ba za a tahi a bincika ba. Sai ku ta kuyi ta haushi, ana zargin Najeriya ayi kaza, ai malamai kuke, da malamai ne ka magana, ka Allah ya ce. Fata bayyanu an gaci ko ba haka nan na ba, to ku ta ku yi bincike, ku ta ku yi bincike. Magana ta biyu ya ce Tinubu ya karɓo kuɗi saboda mi, saboda ya aza baskin ne na turawan Faransa da a cuci ƙasar Nijar da arewacin Najeriya. Kai Tinubu na, an baka Ƙur'ani ka rantse da Allah bai amso kuɗi ba kana rantsewa. Kenan in musulmin kirki kake, shi Tinubun za ku ba shawara ya fito ya wanke kan shi, kamar yadda shugaban ƙasa na yayi bayani, shugaban ƙasar ya fito ya yi bayani ya ce shi wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wanga magunguna da aka ce baka na a tai a bincike yare da shi kanshi. Sa'annan na biyu, Abdurrahman Chani ka ce na amso kuɗi daga Faransa. In ƙarya na kai yi mini, Allah ya isan mini akan ka, Allah ya nuna maka tun daga duniya. In ko da gaske na amso kuɗi, Allah ya isan a mutanen arewacin Najeriya da mutanen Nijar. Bata magana ke ga haka na akai. Sai ku to ku ta haushi kuna magunguna kenan, wannan ya nuna abinda yara matasa 'yan arewacin Najeriya suke cewa malamai suna suka halaka arewacin Najeriya, suke goyon bayan Tinubu bisa ga zalunci, ido rihe, wallahi ta tabbata gaskiya.
ta tabbata gaskiya ga ta nan. Ai malamai kuke, kuna karatu addinin musulunci, yaya ne an ka ce ayi? Waɗannan za a yi ta yi da ɓace-ɓacen Allah ko magunguna, hawo Nijar ana so a hargitsa mutane, wanda ke so ya hargitsa Nijar da Najeriya shi na Tinubu, dan ya riga ya hargitsa arewacin Najeriya, ku kanku kun sani, so yake ya komo Nijar. Ku kanku Tinubu me yayi muku? Ku kanku ya lalata muku Najeriya din, sai mu ko murede ya lalata mu na Nijar din. To wannan ba zai taɓa yiwa ba. To Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Chani. Abdurrahman Chani yana ɗaukar shawara duk abin da aka ce masa, Tinubu shi bai ɗauka. Dan baka da bidiyo ƙwaya ɗaya da zaka kawo mana wanda kun ka bashi shawara ya ɗauka, ku kawo shi kuma na ƙalubalance ku kaf malaman Najeriya. Ku ka bidiyo ƙwaya ɗaya tun da Tinubu ya hau iko, shawara guda da aka bashi mai amfanin Najeriya wanda ya ɗauka, ku kawo bidiyo ƙwaya ɗaya. Ƙalubale ga dukkan malamin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.